Aya ana ta cece ku ce Aminu Saira ka je ka dakatar da fim din labari na faka kaga Izzar So ana can wani da barandami wani da mashi an tazo zanga za a yi yaki akan fim din nan taki ta kare labari na kafin a iso kanka dan Allah ka mata karshe in dai kana son fim din ka na gaba a ci gaba da kallo dan yanzu haka labarin nan wasu tazo musu wuya ba wai mun ki fim din bane ka gane idan aka ce abu film series yana zuwa ZN muna fahimtar cewa an yi ZN din film kaza yayi kyau wani ma zai je ma bibiye shi ne ma ya je ya kalle shi ya gama kallon sa in ya zo ya nemi film din ka tunda kai ne director ka shirya wani kuma da suna daban sai ya ci gaba da kallo amma har yaushe zamu yi ta abu ɗaya ne wancan film din bai kare ba an kama wancan bai kare ba an ta kakkasa mana kai ne series sun fi guda 1000 a Najeriya ana kallon su Hausa film ka duba Indiya da suke bata lokaci da shekaru suna fina-finai sai kaga sun yi shi awa 2 awa 3 kuma ya kare har abada ba za a sake yin irin fim din ba amma mu an zo ana ta wani labari na Izzar So wasu gidan sarauta da gidan waye yanzu na ga labarin na ma an koma gidan sarauta gabaki da a masarauta ake yin shi amma dai kara ce na yi tsokace a fannin da ba nawa ba na ga wani harara na yake yi sai an